ka ɓaro aiki fa. Da mini aure na musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta bata halatta ba, saboda karanta ƙur'ani ne ba don Allah ba. Alƙur'ani ana karanta shi don Allah ne, ko manzon Allah ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo yuqimunahu iqamatul qadahi, da su dinga saita shi yanda ake saita kyauro, amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu, suna neman sakamakon sa a nan duniya ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ne ya san yana karanta Qur'anin nan ne don yayi na daya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota ko a bashi mai, duk hankalin sai yana kan wannan abu. Sannan lokacin da yake nazari yake bitan Qur'ani, duk karatun da yake nan kokarin sa kada a masa danja ne, a zo ana yabonsa ana burke shi. Za ka ji zai ce maka shi ba da wani abu na farin ciki a duniya sama da yayi na daya a musabaka, niyya ta lalace. Sannan idan ka zo kai naka din sai aka maka danja guda biyu, to za ka zo kana ta addu'a ne Allah ya sa na bayan ka masa danja 3 ko 4. In ba haka ba ka zama na ɗayan ba. To yanzu addu'an da kake me kake yi? Kana roƙon Allah ne Allah ya sa ya bata Qur'ani. Addu'an da kake Allah ya sa ya bata Qur'ani, don in bai bata Qur'ani ba kai ba za ka zama na ɗaya ba. Inda dai zo kafin kai zo ya tashi fari ba amar danja ko dai barin ka ɓaci zai yi, saboda ya karanta Qur'ani daidai ba kuskure a ciki. Amma da dai zo ya kuskure sai ka ji daɗi, kana hararo kai in ka zo in Allah da ba za ka yi kuskure ba. To irin wayannan matsalolin da kuma rikicin da yake cikin sa, an mai da abinci da addini, wanda na ɗaya da na biyu ma ana iya siya, ana iya ba wani kuɗi ya ce muna buƙatan ka ba mu na ɗaya, sau alƙalin a ba da kuɗi a fidda na ɗayan, wanda ya na ɗayan ya zama ba shi ne za a ba na ɗayan ba, sai a dawo da shi na biyu. Duka wannan akwai shi a ciki. To Qur'ani don Allah ake yi, ibada ce, dole ya zama akwai ikhlasi a ciki, tsakani da Allah za ka yi. Idan aka ce wai ai zai zaburar da mutane wajen karatun Qur'ani, to me amfanin ai karatun Qur'ani ba don Allah ba? Ko an zabura din a zo a yi shi gashi nan bai da tasiri malam a wurin su. Mutum yayi musabakan ya zama wani abu, amma ya kaga ba tasirin addini a tare da shi, ba tasirin Qur'ani a tare da shi. Shine galibi, ban ce babu na Allah ba, akwai na Allah ba sa karewa, amma dai kam akwai matsaloli maza da mata, akwai matsaloli a ciki. To amma yara kanana a makaranta wanda ba su balaga ba, don a dan zaburar da su, dama yaro kaga takalifi ma bai hau kansa ba, duk abunsa gasa ne. Yana son ya dan burge haka yi waye wannan a makaranta ba laifi, domin akwai abin da za a zaburar da su zama masu ilimi, yana da kyau irin wannan. Amma mutumin da ya zama baligi mai hankali ya san muhimmancin ikhlasi, ka zo kana ta yin wani abu kana ta gyaggyarawa ba don Allah ba, kuma abu ibada ne, ni ka na bai halatta ba. Kuma akwai malamai da suka haramta, ba ni kadai ba ne.